kalli dai kwallon kafa da Allah mai ce kwallo saboda Allah kalli kwallo a barbanza shiririto amma kalli inda Allah ya doki kan kafare akan kwallo a Qatar akun sabon da ya faru na zamanin ku akai Qatar me ta yi ne ta nemi a bata mu shigo da wani ta nemi a bata damar daukan nauyin cin kofin duniya fiye da shekara 12 ba ke isa ba who are you a poor nation ga ta yi kasa ya cire yan kaɗan duk ƙasashen laraba ba mai faɗin algeria ba mai kuma ƙarancin bahrain ƙasa tana cin ƙananan ƙasashe duka ba su kai kano ba wane su amma sai arziki kuɗi ma dudu akwai kuɗi a tun da kuɗi ba magana ta ƙare ba an taɓa wasan ƙwallo da aka kashe kuɗi irin mana dala biliyan 220 ina ma kuma mu yan kai din dolar ya akhi dolar ba fa nairat ba dolar balarabe in zai gama sai ce dolar isa ar ka ji da kyau ce dolar dala biliyan bilba ba fi miliyan ba bilba Allahu akbar 220 dala ainihin biliyan daya kai wasa da ita haka ba suka kashe akan kwallon nan to amma abinda zai baka mamaki yadda kafirai suka yi ta komaji ba isa ba suka yi shuru ashe akwai abinda suke nufi sai da abin ya zo kusa ko da kamar sati suka ce daga dokokinmu ba magana giya suka ce what? ba magana giya ba maganan waɗancan mutane masu aikin banza LGBTQ da sauransu misali LGBT masu lesbianism da ainihin kaza aikin banza ne misali babu kar ku zo mana shi kuma ana kan kwallo sai ka ji malam an fara kiransa a tsaya a yi sallah ka taɓa jin haka ai malam sai hankalin sai tashi kace to menene wannan ne kalli kwallo dai a barbanza yau ta zama kamar waliya imana shi yasa ya tabbata a hadisi Allah in ya ga dama sai daga musulunci ko da mutum kafiri ne mutanen Germany da yake kafirai ne ba su da hankali sai 'yan kwallonsu suka taho kuma da ainihin alamar 'yan gay LGBT sun nuna taurin kansu nan take suka ba su oda kar ku kuskura ku sauka a airport na Doha get out ku fita suka na su sauka dole suka je dai suka cire wannan da suka zo shine suka danga rufe bakin su ai kun ga team din su ai wai ai to an hana mana yancin abin baki ku dan an je kasar ku sai an bi dokokin ku ba ku sassautawa ku zo kasar mutane ku nuna gattarsa da girman kai to wannan sai yasa da yawa suka ce Qatar gashe gikin kyauta gashi dai kwallo ne aikin banza suka gaici fitaccen mai wa'azin nan dan kasar India Zakir Abdulkarim Naik ya je ko bai je ba ai wannan sai ƙara haukata su gwamnatin Modi ta India wannan ɗin ta'adda wanda har kashin shanu ci yake inda yana bauta ma saniya sun sha kashe musulmi saboda mutum ya ci saniya kwarai saniya bauta mata suke hinduism suka yi mazakir duk ƙarya da suka yi suka ce ainihin yana money laundry suka rufe harkokin shi na da'awa IRF da ke Bombay da talabijin din shi Peace TV wai duk akan me dukiyan wa ya taba kuma duk wanda ya kalli manhajin karantarwarsa abinda ke damun su ana ta musulunta da yawa 'yan addinin hinduism to wannan shine asalin laifin shi ko kai in ka rike musuluncin gaskiya kai mai laifi ne gari to kai laifin auren su mana da suka tsira gun Allah
mi so ka faranta musu Allah kuma ya gama da kai ya ranka da wani makhluki. Haka suka raba shi da ƙasar shi ta haihuwa, suka janye mishi nationality din. Yanzu hakan nan bai sai shiga ainihin India ba, kuma dan India ne. Suka ba shi zama dan ƙasan Malaysia, ba su kyale shi ba. Domin abin da ya dame su, World Cup, kofin duniya ku ce zo yi wa'azi, sai suka dinga rawace ai dan ta'adda ne, terrorist ne. Modi da yake ba shi da kunya ya je gun sarkin ainihin Qatar, muna son a yi masa extradition, haɗa shi da Interpol. Suka ce munki ga shi ya zo mawazi. Ni ba da labarin cewa an ta musulunta, wannan kara kara ma labari gishi, amma of course sun ma da labari da yawa sun musulunta, wannan shanin Allah ne ai. Sai ga Usman al-Khamis mai hukumatu min tarikh shi ma ya je. Sai ga Sa'id al-Kamali fitaccen malamin na wanda ke karanta muwatta da ka ya je. Umar Abdul Kafi da yawa da mal abin mamaki. Ana kwallo sai ga tsayar. Akwai wanda in suka ji karatu da wani yaro mai ban mamaki al'ajabi wanda yake kamar is physically challenged, in kun lura misali. Wannan ikon Allah ne kawai. Da yawa suke kasashen Laraba ku duba. Haka ya kamata in kun ga dama ku yi kira zuwa ga musulunci da kowace irin hanya da Allah ya baka. Akwai wani malami ko ya sunan shi, na manci sunan shi, ko Jamil Qutb ne, ya taba tashi daga Masar ya je da awa Brazil. Kun san abin da yi shi ma sai trust ake ce masa ko na kwallo, malami da abin kwallo fa, kuma sai taron da suka musulunta a je filin kwallo a daki kwallon sosai, a dake ta sosai. Lokacin salatu to hayya ilisra suka ce this guy is enlightened, wannan malami ya sa abin da yake. Haka hikimar da'awa ce, idan suka kaji kai kwallon suke in ba ta kama ba, amma ka samu gidanka a keɓe banda bayyana tsiraici, nan babu laifi, sun ka jiki ne. Amma a yanda take kwallo, abinda nake cewa Allah yakan daga musulunci da duk abin da ya gada. Yanzu Qatar sun sa ta gaba su yi ta surutu, ita kuma ta ce yau dutsen da ke robe sama ana rana ba, duk su ƙara tsaye su. Dutsen da ke tsakiyar teku a ƙasa ya sama ana rana? Kudi akwai ce da ɗan a shi kenan ba, kuma an kashe kudin. Amma mamakin da nake dala biliyan 220. To Allah ka ba mu so mu sarrafa su yadda ya kamata. Su a ganin su yadda ya kamata kenan sun hana kuma shan giya. Wasu na cewa a sun daga kafa, to sai dai muna cewa da su in za ku hana giya ya ko Qatar, to ai ana sai da giya kuma a ainihin jirgin ku kwarai. Qatar Air suna sai da giya, ni na ga wannan dan na hau daga Doha zuwa Singapore 2013, suna sai da giya. To in za ku wannan babban jihadi, to ku hana a jirgin ku. Ban sani ba 2013 kusan shekara 10, kila ko kun daina yanzu, Allahu a'lam. Amma ni shaida ne suna irin su Emirates, ban hau wannan an ban labari. Amma za ka yi mamaki jirgin Egypt Air ba sai da giya, kila za ka fi tsammani kamar Egypt. Jirgin Biman Air da Bangladesh ba sa sai da giya a ciki, dan na hau Biman daga ainihin Dubai zuwa ainihin wato Dhaka Bangladesh ba sa sai da giya. To ya kamata ashe in za ku yi kokari ku hana sai da giya a airline ɗinku misali, don wannan jihadi kuka yi babba. Suka ce ba su taɓa ganin ainihin wasan kwallo da aka yi masa gata irin wannan ba. Duk kujerar da wai za ka zauna ɗan kwallo an aje maka jaka cike da alkhairai, kun gane, duk kujera za ga abincin da kake bukata, kila kuma da sauran bayani baka sani ba, Allahu a'lam. Kwallo ashe kenan zaka iya amfani da abin da Allah ya hore maka wajen, tare da balga inda take a wurin ba ta da kima, ba ma yin ta. Duk abin da nake kallo a banga abin da na kasa ma sha'awa shi irin kwallo ba ya burge, amma kalla sha'anin ubangiji. To Allah ka sa wannan zai shine alkhairi.
ya zama kuma sababi da dale na daga darajar musulunci da musulmi duk inda suke. Mu samu wajen kwana ko a lokacin ya cika to shikenan za mu tashi mu sake